duniyar nishadi. Malam, kai kuma lafiya na kanka da makami, me ya faru ne? Tunda aka taba ni, sai na yi rashin mutunci a garin nan. Wai kai dan Allah ya rayuwarka da rigima ne. Ba irin rashin kunyar da ban santa ba. To kun ji ko? Kai, lalle ma, kai na tsaba ido da zaka kalla ka ce wai kai ba irin rashin kunyar da baka iya ba. Wallahi tallahi zan hada ka da hukuma. Tsoro baya bani tsoro. Yawwa kuma gangan ba ta gangan. Kai, kaffa kai tunanin da dan sanda zan hada ka. Wallahi tallahi da soja zan hada ka, ci kutumar ubanka. Tsoro nake ji ba kaki bane. Oke, shikenan. Za ka gane shawaruwa ne. Ni za a gaya wa kaki? Duk ba barazana ba ce, a yau in na ga dama sai in iya zuwa nema in zama hukuma. Wai bisa, shine wannan. Dan Allah dan annabi ka taimake ni ka taimaki rayuwa ta dan Allah ya labai. Ni na gaya ma, ni ba na gaya ma ba yin kaina bane. Kace kai shege ne. Ai ya dauka tsoron sanadi. A wanda nake tsoro sai Allah. Oho, daga baya kenan. Kuma ya subscribe a DJ Nice TV sannan ku danna alamar ƙararrawa.